Jamilu Keti duniyar waka aka 3 in 1 Dina Abdallah magana so Big Empire magana ake a soyayya sai ka dake ba da wasa ba. Rubutu na so na fara 2007 ban aje ba ina yi har 11. A yanzu ma gane nan haka morning evening ba na give up ban sare ba ba tsayawa da waige ba. Ba dare babu rana soyaduwa yake idan ka fara shi bai so kai marsake kai mai nasa ya ka iya ya kake challenges na so kar ka tsaya kar kai ki babba da wasa ba. So ne ya sa na ba Adam yawo duniya, so ya sa ɗan tsuntsu na yin baibaya, so ne ya sa tuzuru ya tafo kaya. Bari in biya gidan wasu karkada ba da sanda ba. Ta so ga wani ya shiga hallaka irin su Bal'amu dan ba'ura sun saka. Babban malami ne amma ya shiga hallaka. Mu Allah tsare ba wayo ba dabara ba iyawa ba. Shi Zainab na so inda yayi maka ka sani ya buga ta can yayi haka kwaro na gini. Me zan gani ga dan yaro ya sani ya marzani ya karfe shi ya saka ba da kara ba. So gidan kowa ne amma burin in ya kula da kai kai ma kai masa in yayi banza da kai ma daure kai kurum. In ba hakan ba to wata ran za ka yi rashi ba garaje ba. Shi ka ji so tarihinsa daban yake ba dan ƙasa ko falke ko dan tsallake. Ya zan kasance idan so yayi mini fuffuke, bari in fake gidan so na san kallabi bai fufula ba. Na je Kano Kanawa soyayya suke, na je Kaduna garin gwamna soyayya suke, na je Katsinawa soyayya suke, na je Jigawa garin Dutse soyayya suke, na je Sokotawa soyayya suke, na je Zamfara Gusau ma soyayya suke, na je Kebbi su ma soyayya suke, na je Borno Maiduguri soyayya suke, na je Yobe da Matur soyayya suke, na je garin Bauchi su ma soyayya suke, na je garin Gombe su ma soyayya suke, na je Adamawa Yola soyayya suke, na je Nasarawa Lafiya soyayya suke, na je Taraba Jalingo soyayya suke, na je Filato Jos soyayya suke, na je Kogi Lokoja soyayya suke, na je Niger Mina soyayya suke, na je Abuja su ma soyayya suke. Ba na bari idan na
daga an haɗu so ake ban yi duba ba. Magana ake a soyayya sai ka dake ba da wasa ba. Magana ake a soyayya sai ka dake ba da wasa ba.